Kai tsaya mana an yi miki magana. Allah ba ni waya ina gaya miki. Zan kwada miki mali. Allah ana ki kawo waya kina wani ba za ki bayar ba. Allah ba ni waya. Allah ki ji mu. Give me my Ihu barawo. Allah ki akan an karɓi wannan tsaranin wayan naki ke sa ihu. Allah mu goyi. Wani irin barawo? Tana karba da wani yana. Haba.